Yare? Na gani na kyasa fa. Nawa za ka biya? Nawa ke biyan ki? Ki faɗi da abin da ke so za a biya. 10,000 duk kwana ɗaya. To ni zan baki naira 50,000. Kash nake harka. Ba je ka dawo. A rage wannan deposit kafin mu karasa. Har kin fito daga cikin banɗakin? Dama kana gan zan ɗau lokaci a cikin banɗakin ne? A'a, ban ci haka ba. Gani ne kawai kina da sauri. Ko? Sosai ma kuwa. To shi kenan. A wannan biyu ta yi. Yau na sami yadda da tafi na sauri. Haka ba ni dariya. Haka yake wannan. Ba ni matashin na gyara mashi da Allah. Matashi kuma? A to, ba ya ka samu wanda. To,